Wa barkanmu da sake kasancewa a wannan channel AB Tech and Crypto. Yau zamu yi bayani ne game da mining. Wannan application na tip nano. Akwai wani coins da ake cewa nano. Coins din nan gaskiya babban coin ne dan dai yana cikin coin market cap sannan kuma yanzu kun ga kaman ga coin market cap nan mun bude. Kun ga su Bitcoin nan ga Ethereum duk dai gari sunan da yawa. To yanzu bari mu je shi wannan nano din da kuka gani shine na 92 a nan coin market cap kuma gaskiya yana tsakanin 300 zuwa 400 ne kusan dai price in coin bayan da baya caccanzawa to shi dai tsakanin haka ne yake rotating tsakanin 380 da wani abu 390 da wani abu zuwa 400 kun gan shi nan kun ga rank din shi 92 ne kun ga ga me 92 ga wani me 91 90 ga 93 to dai shi ne 92 sannan kuma yanzu kun ga nan ga price din shi nan $1.4 wato $1.4 to wannan a kudin Najeriya kenan za su kama naira 390 da wani abu haka to yanzu abinda zamu yi na farko ga wannan application din za a je muku link din shi a description saboda haka ba ku da matsala ba sai kun yi downloading ba za a je muku link din da za ku sorry nace ba sai kun yi downloading ba za a je muku link din da za ku yi downloading application din ba sai kun je neman shi ba to kun ga yana budewa ne user zakayi selecting wannan application shi fa ba a referral wallahi sun tsira abun nan din referral din to saboda dai haka dai kawai abubuwa na ci gaba kun ga ƴan uwa yana da kyau a ce an sanar da ku to shi yasa nace bari in sanar da ku wai ba wai dan a karu da komai ba saboda a samu amfanin da yake cikin sa yanzu sai a sa continue zai kuma kawo nan sai a koma ja sai a koma dan wannan I have agreed din to sai mu ce continue to once ya bude zamu jira shi haka ya gama searching din da yake ya danganta daga karfin me yake da suna network din mutum sometimes gaskiya yana aiki da wannan to yanzu zamu jira shi ya gama searching ya bude zamu jira yanzu dai abun nan kenan kafin ya bude sai mu je kawai cikin setting yanzu ga setting ba to unique identifier to sai mu zo your email zamu danna shi mun kada ne ya email kun ga sun tambaye cewa a sa email to sai mu zo haka sai mu sa email address din mu yanzu ni misali kun ga zan bude ne to zan sa email address din na kun gane ko to yawo to kamar yanda kuke gani ga email dina nan ina sawa saboda haka kuma haka za ku sa naku email din in kun gama sawa sai ku zo nan sai ka danna zaka ga kai confirm zaka ga abin da zai nuna ma ni yanzu instead of in change email bana so canza email ne kun gane ko to amma ku da kun taba nan to shikenan zai nuna muku cewa email din ku ya hau successfully to ni yanzu bana so in canza email ne dan dama already na bude yawa to abin nan kenan kana budewa kuma zai baka wannan unique identifier din in ka sa email dinka to sai mu zo nan your wallet nan wallet din da ake magana wallet din nano din ce kun ga nan ban sa nano wallet address ko daya ba to sai mu zo nan wurin sai mu zo yanzu ɗan uwa na san kowa yana da trust wallet insha Allah to sai mu zo trust wallet yawa in muka zo sai mu jira mu yi clicking kan trust wallet din mu in mun clicking kan ta sai mu jira ta bude idan ta bude home page ta kawo mu to zamu zo mu yi searching din wannan nano ne yanzu yana bude ma haka ƴan uwa to zamu zo mu ce nano da ka rubuta nano haka kun ga zai fito haka a kashe to sai ka danna kan shi ka shiga ciki to yanzu sai ka jira dan yana budewa sai ka danna wannan alamar ta copy gata kana danna wannan copy ka do link din ka do wallet address dinka sai mu koma cikin tip nano din mu sai mu danne kun san yadda ake fasting insha Allah to sai kai fasting sai ka ce set nano address
kun ga kamar yanda kuke gani yana nan yana loading ne yanzu yana gama loading za ku ga ya hau successfully ya danganta daga karfin network din mutum yana amfani da wannan gaskiya kun gani your address has been updated to shikenan kuma ya hau lafiya kalau to yanzu sai mu zo yan uwa mu dawo home yanzu muna zuwa nan wurin kun ga nan ku to zamu ci claim nano muna ta wannan kan claim nano din haka zai bude sai mu ce okay wai ina nuna muku yanda kullun zaka rika samun nano din ne kun ga yanzu ya nuna mana su ba sai bayan awa biyu sannan muke da daman koma zuwa to in kana yi kana yi kana yi time din zai yana rinka ragewa kun gane ku wannan kuma streak da kuka gani amfanin shi in kamar yanzu yau rana ta farko kenan yawa to gobe zai nuna rana ta biyu kuma akwai bonus din da za a baka zuwa rana ta uku akwai bonus din da za a baka haka dai kana zuwa kullun kana samun bonus kuma streak din ka yana karuwa wannan claim abinda kai claiming ne aka yi magana akan shi to akwai wani karin cikakken bayani da zan muku game da yanda za a yi saurin samun wannan don saboda wannan uni nano kun gan shi nan gashi nan shine ke taruwa da shine za a tara nano din to insha Allah zan yi kokari zuwa gaba in muku video akan yanda za a yi yanin sosai game da shi wannan nano din yawa yan uwa na barku lafiya naku AB tick and crypto.